Hello guys, barkanku da warhaka. Ni ne naku har kullum LMD Tate. Yau na zo muku da bayani akan coins guda biyu wanda is very much, wanda ne muku bayani zan fara kawo muku su. In ka manta ba ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye za ka tafi zuwa ga Trust Wallet ɗinka. Idan ka san baka kalli bidiyo akan yace ake ɗauko link a description ɗina ba, link ɗin contract address ba, na ajiye muku link ɗin bidiyon a description na wannan bidiyon, sai ka shiga domin ka ɗauka. Abu na farko da za ka yi shine bayan ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, za ka tafi zuwa ga sama gurin searching, sai ka janyo labule zuwa ƙasa zuwa gurin da aka sa add customer token. Da ka zo gurin to sai ka shiga link ɗin da nake faɗa muku a description. Da ka shiga zai kaka guri kamar haka. To sai ka yi copy ɗin contract address ɗin a cikin link ɗin da na baku. Bayan ka yi copy sai ka koma cikin wannan ɗinka, cikin wallet ɗinka. Bayan ka koma cikin wallet ɗinka, za ka zo gurin nan sai ka yi pasting ɗinsa kamar haka, sai ka danna pasting. Da ka danna pasting, ka yi ƙoƙari ka duba ka gani in network ɗin ba a Ethereum yake ba, gaskiya zai baka matsala, ba lallai ba, amma ka duba a Ethereum yake, ok za ga yayi. Kun ga gashi sun rubuta mana sunansa UUBAW, kun ga symbol YYB decimal point 18. To sai ka danna done. Ok, da ka danna done already to yayi, za ka iya fitowa already. Da ka fito za a gan shi a cikin wannan ɗinka, a cikin wallet ɗinka YY boy, kun gan shi a ƙasa. Kun ga coins ne guda 99,888 da decimal point 83. Sai kuma contract address na biyu wanda zan nuna muku shine wannan, shi ma na gaban. Shi ma kamar yace muka yi haka, shi ma haka za mu yi shi. Bari in ɗauko link ɗin, bari in copy ɗin link ɗin domin in nuna muku. Sorry, saboda yanayi ne na network, ana ɗan samun matsalar network. Ok, gashi to bayan yayi ma haka sai kai copy. Bayan ka yi copy, sai ka koma zuwa ga cikin Trust Wallet ɗinka. Sai ka koma gurin searching add customer token. Shi ma wannan link ɗin sai kai pasting ɗinsa kamar haka. Da ka yi pasting ɗinsa, za ka ɗan jira zuwa ya gama searching. Insha Allah zai yi maka loading ɗin name ɗinsa, symbol and decimal point. Ku jira. Ok, gashi nan ma har yayi. Kun ga name 360 apps, kun ga symbol shine D app, kun ga decimal point 18. Kun ga a ƙarƙashin network ɗin Ethereum yake. Ok, bayan ka ga haka sai ka danna alamar done. Ok, shi ma da ka danna alamar done, ba wai sai ka tsaya wai anan ya jira ya gama komai ba. Ok, da ka ma fito, ok gashi mun tsaya jiran shi ma gashi nan ya shiga. Kun ga za ku ga muna da shi guda 97,449. ok, da decimal point 0.0086136. kun ga D app kuma ƙarƙashin Ethereum 20 yake. Ok, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba, a yayin da za mu ƙara kawo muku sababbin bidiyo na coins wanda za ka iya ajiyewa. Insha Allah nan da ƙaramin lokaci za a gan sun zama kuɗi. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, kuma ka manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun saƙonnin mu. Ku dinga sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokanai waɗanda suke so. Mun gode, sai anjima.